Ya fi sarki kai ka sani ai. Kai yan ka mutum na sai kuma a da gidan dambe dai. A wallahi zaki zaki a hanya dai. Baka ga karan da yayi ba da shi da Ebola? Ya ta kaya ne. Ka yama isa. Shi din banza. Yasa nake ga maka ku ta hatara wallahi gobe ma bige ku zamu ji goma haka. A ba ku isa ba. Mu arewa ba ma tsoron kowa. A kuma isa ban ga muku dai. Mu za sai mun ci ku. Mu je dai. Buga. Chocolate daga nise ke sai dan kanan aboki na waya baya chocolate daga nise ke sai dan kanan aboki na salam ayin da bai dace ba ke kawa kin sa da tun dazin na ta yawan ga riga ludaya a anguwa sai ka ce na wa mai gari kariya Legiya silindiyo yau kuma da wacce aka zo? Zani ki san idan kin zo da koko to ina da kosai. Kin san kuma ni in dai surutu ne da fesa can kin san ni ba gudu nake yi ba. Ni abun kunya gaba da bashi kin san wallahi ba baya na bashi ba. Wannan kuma fa da gaba ɗaya jikin ta kaure ya la'asar. Sai ka ce bai zama makoki. Na ga ta zama washar-washar da ita. Gaba ɗaya ta yi sulu da ita gaba ɗaya. So, na gaba da yayin sulu ne ana zaman rabana ka wadace boye karuwa ta makance. Hai! Banjo. Ke, tsofuwar munafuka. Me kike cewa? Ke? Kada me gani ya taka makawo. Uwa ɗakin ki ba wallahi na fi ƙarfin ka. Ƙarya kike. Yaya take ce mu? Ƙarya ne. Ƙarya ne. Bari ki cire shago ƴar wanke-wanke da kika yi faduwar bakar tasa. Take ƙara nuna ni da yatsa wallahi zunnu. In an nuna ki sai me? Sai me? An nuna ki, an nuna ki. Ai idan aka gane burina sun ayaba, zama ake da shi. Wani burin ba, amma dai ba wannan ba wallahi. Wannan ya fi ƙarfin yi ki wallahi. Daga ki har ƴan gidanku, har Hajiya mai shago uwar ɗakin taki, da ba ta isa ba ita ma. Kin ban kunya wallahi, kin ban kunya. Kina bayan sarki kin dawo bayan ɗan zaki, wai kina kare Karina. ƴan gidanku ma kike munafunta. Tare da Allah wa dai. Ke kika gaji ko? Eh an ji ta, an ji kunya dai nan. Nan dai an dai ji kunya. Saboda ni abin kunya gaba da bashi wallahi. Ƙarya ne wallahi, wallahi ƙarya ne. Nan dai ba a bashi ba. Nan dai bayi ba ba kwangare. Wallahi nan dai ba a bashi ba. Nan dai ba a bashi ba. Kai. Kai.
karamar ƴar daure ma irin ki ƴar wanke wanke ƴar jiran shago barin mutun ya so sai ki binne ni ai wannan tonan silili ne ya za a kina ƴar uwa tana ƴar uwa ku zo ku kama rigima kuna tsinka mana mutunci a tsakiyar kasuwa kowace mota da kowace tasha da kowace shara ta wuce ne wayya ya aka yi mana hayaniya wannan gurin tun dazu za ku maida mani wuri dantali na yaki ni na fito kasuwanci na ne domin in ci riba in yi abin da nake ganin ya dace anan wuri din na kawo ku na aje wasu baki sun zo suna neman ta da ma hankali menene ni ban yarda da irin wannan al'amarin ba me ke faruwa ne ke wallahi ba dan kin yi magana ba na dauka wani kashurgumin gardi ne yazo ta bayana yazo ya tsaya kin ga ba dan kashin turaren jikinki ba billahi lazi fita zan yi da gudu yo haka ake ta bari in gama sasanta zuwa ne na tara ana rigima ana dauki daidai shine nace baran tsayan sasanta ke kuma kin zo kin hau kai na kamar wani namiji kina min ihu to me ke faruwa ne a wurin ba me ke faruwa ne yasa kuka canza layi kamata yi mi kuka daya mu fitar da murya daya me isa ga layin da muke kai za ku zo ku canza layi ai mu mun isa mu canza layi saboda hannuwan mu sun cuɗi gadan bayan mu kuma mun yi tsalle mun dire ko dan gurguwa ta ji haushi ce sa muka dawo muka dibi sabon layi ziza ba ni labari me ke faruwa a wurin nan sai da Allah ban da murya daya yaye babba wannan tsofuwar munafukar ce ta zo da kawarta take wasu maganganu me take fada ne a wurin nan goyen bayan dan zaki kuma tana bayan karina take su maganganu in suka ji su ba su da dadi na rantsi da Allah ba dan darajar ba murya daya ba billahi lazina mun tarfa tsilin na miyarsa a cikin gidan nan na rantsi ce yau akwai tashin hankali a wurin nan wallahi ni za a zo a shirya mu kananan maganganu a wurin nan to ni nafi karfin kananan maganganu wallahi to bari in ga dan saddan lada ake sallah wallahi ko da naje makka dan in je in ga kullu yamani in ga dakin kaba in je hajji in yi tsayuwa arfa naje in gano manzon Allah da kika je fushi da shedan yarama alƙawalin Allah yayi kadan yarama ziza in bazo mu dauko mana wuka a cikin dakin nan za a dauko mu dan to za a dauko miki dan a fiye da muku fata jikinku kaf da kunnuwa a cikin wannan wa sai ka ce wasu doya hai bira miki dan ke dan uwar ki daga ta gimbiya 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 kaga Aba. Kaga da Allah da Allah mana son wannan shashancin naka na banza ni za ka raina mu hankali ka raina mu wayo ka ce nan mutumin nan kudi yake bayarwa kamar me ni zai raina mu hankali ya ba naira 20,000 to dan are ya sahu na ma naira nawa nake biyan shi balantana gimbiya kwantar da hankalinki ni ba cewa ne ke fidda ni ba balantana ki mani wani haka haka dama neman ki niki to ai sai ga ni ya rikice baki da labari sarki ya mutu duk garin nan idan kika je labarin da ake tayi kenan sarki ya mutu da gaske kan ko da wasa tabbas da gaske ne to in dai haka ne in dai maganar ka gaskiya ce in dai maganar ka gaskiya ce ka wanke kanka ka wanke kanka aini wallahi tallahi da cewa ne ni hanyar da ka ma bazan ƙara binta ba daga kawo maki wannan labarin na wanke kaina ka wanke bari ma kaga sai na baka na goro yanzu ma kuwa ungo kai ƙaran baka ma manyan gashi gashi nan ka je ka wataya ni na ma fasa tafiyar wannan da wannan magana ai tafi min komai kai dai na gode maka kai wai wannan kiyayyar wata iri ce daga maganar wani mutum ya mutu amma a dauke Allah ya sauke kai ta wani abu ga kati kake na rantsa da Allah ba dan ina dan ganin kulhura a gemin ka ba ko kai yaro ni ba sa'an ka bane ta kowane bangare na sha galla ni kake aya ko hulɗa ma da kake gani ni ba sa an ka bane dan da manya manya nake mu'amala ta ba ta kafa kai da kake dan bin yan zaurika ƙarya kake yi ni nafi karfin ka kalle ni sosai dama mun ga ma sarki zai tuntsire kai da Allah gafara anzan lokaci ne kuma wallahi kake yayin in ba haka ba zan kawar da zarar in kawar da wata wallahi sai in bai ma mu kashe tangararen bala'i da dijji din masifa a wajen nan kai ni ba ba ta su ta kawo ni wurin nan ba yau alzan ba kai musu magana wa abin da suke bai dace ba wa ni waɗannan faɗa
bayan kullun wannan abin sai sun yi kullun fa sai sun yi kuma kanana ne su ba kananan yara bane su kada wanda ya daga ma wani kafa su kashe kansu ni abin da nake so kenan da ma su ci gaba da fada ni ba wannan abin bane a gaba na ni da musa da musa sai ba ka dauki kafar sama da Aisha ta laika faduwa zakai ana shi ta laika kai ma tun tsirewa zakai ba ka da gwani canje gwani mu muka gajiya muka ga yau muka fada kuma ta tabbata wai kai ji kike kai wani ne amma ka so mana amma na kan shi eh eh kwana ta yi jariri ango ne eh gaskiya zai dade bi ta yi gaskiya zai dade bi ta yi ba wannan kara zai dade bi ta yi ba wannan kara ke shiri na wallahi a shirye nake a buga ta muje kai in so kake ka ja da ni to bismillah a buga ko kudin gaban sa ga sanin a buga dada ka ba mu ita kai mai donaka da ba mai donaka a buga raba mun mu biyu da ba mun mu ba gani kike tana lilo ba eh to yau zan nuna ma cewa asirin da kike takama da shi ni zan kariya shi Allahu akbar sai har kyau ta ce ba ta karko kai gani kike asirin ake ma babu komai sai lokaci da rabo dam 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 ha ba yaro yaushe ka fara wannan abin yaushe ma aka aife ka karbi turanci karbi turanci yaro wannan ta kasa fada naga inda kai jota naga inda kai na bi ka wayo wallahi wallahi na bi ka tara wallahi yayi mai zaman yanka ta mun duk wanda karka tun mushe muje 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 mun na abuci muje muje kowa gaban sa wajo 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 muje shiga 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 ni na sani muje zuwa muje zuwa Kai dariyar ka ka gama. Awai kina kaju. Kai dariyar ka ka gama. Mu ba ba ruwa mu da zuwa wajen wani. Mu sai zuwa kaji. Sai zuwa wanda ya ci ya ci kawai. Yawa kai. Me kai ka taballa? Magana a cikin. Yaro, kai ba fa tsoron ka nake ba kaji. Ba tsoron ka nake ba wallahi. Ni lokin gari bai hana ni tanka ne. Bari in ga ma. Wallahi duk wannan guntun asirin da ka zo da shi ko wallahi sai nayi maganin ka. Ba da ni bane ba. Ni za ka rinka zo ma da asiri ko? To wallahi sai na nuna ma iyakarka. Ka ga mun magana. Eh ban sa a gangan ne. Baka ji Dr. Muhammad ya ta magana da yi ba? Ban su gani. Yaro ban ku banka ka samu tambayar kakanka. Ko ba ka je ba? To billahi allazi zan ce in canza shiri. Alhamdulillah. Ni yadda naga kana ta sintirin zuwa bandaki a cikin jirgin nan wallahi ni karan kaina da nake tare da kai har naji kunya to amma me matsalar ne Alhaji Bello Alhaji Arifelo Basir ne ya dame ni tun banda abin ka Alhaji Bello da alhikima a duniya har zaka babban Basir ya takura maka Alhaji Arifelo kai fa ka san commitment ba ni da lokacin da zan samu jawabi yawa gane sa ma ta zo kusa ake mun san bodin su nake gani kwarai da gaske ka gansa kawai sai mu je ga lambar waya cibiyar mu ta alhikima mun tanadi kyakkyawan tsari domin kai muku magunguna ga waɗanda suke bukata muna iya aika muku magani gidanku ko kuma wurin kasuwancin ku ko kuma masaukin da ka zo ka sauka in kana bakunta a gari mu kuma mu dauki maganin mu kai maka daidai da matsalar da ka faɗa mana insha Allahu rabbi ko da kana da ayyuka da yawa ko kuma yawan zirga zirga to wannan cibiya ta alhikima tana tare da kai a duk gun da kake
ka kira lambobin wayar mu ka isar da sabon korafinka mu kuma mu isar ma da magani a kankanin lokaci ku kulla alaka kyakkyawa da cibiyar alhikima ta hanyoyin da ya dace kar ku karbi magani a hannun dan talla da sunan alhikima ku zo inna rassan mu suke ko kuma ku tuntubi lambobin wayar mu da kuke gani domin zama da lafiya babban jari ne ni Abdullahi Alhikima ina yi muku fatan alkhairi assalamu alaikum wa rahmatullahi har darshin durkuso da tashi ai ta zama alhikima ko kwa gadan baya yayi ta ciwo ai azama karbi magani ne muka farwar raka a sauki alhikima alhikima yanzu ka sako ina ka zaga zaka ji an tabbatar da su sanda jikina ya dinga ciwo su suka daura na magani alhikima tambaya da amsa ga na kwarai masu magani wanda ya sanna da matsala zo ga mafita karbi gadali alhikima tambaya da amsa ga na kwarai masu magani wanda ya sanna da matsala zo ga mafita karbi gadali Assalamu alaikum. Lantana. La shiga wata. Barka da kasuwa. Har aljanna ma kada. To, akwai abin nan ko? To, an yi ka mun ma. Kitin da ba. Na ka mun na ke ka ba. Allah ya taimake ka kuwa. Ya ya. Kuwa me zaki? Allah ya taimake ka. Tauna ke ka ba. Kuwa me zaki? Wannan buga an wadi. Kun buga an kwanta. An kawo an buga an fadi. Allah ya taimake me ka. Allah ya taimake ka kuwa. Yaya gari? Lafiya lokar kuwa. Ai ana ta dauki yanzu nan labarin majalisar mu abin na baro ana cewa wai yau kawai an bigi dan makin nan namu ya fara. Ai baka sani ba. Kowa ne ne? A wannan zamanin a wannan lokaci. Har wani ya zo ya ce wai zai dauki kofi da yake hannu. Ai sai dai uwar sa kai kofi ban da shi. Wallahi. Kowa ne ne? Hannunka. Allah ya taimaki garkuwa zamani kun ci zamanin ku kun ci na wasu wannan gaskiya ne an ce zamani waye lalle yake yayi mai zamani a nan gurin laye take in kana da wallahi yayi mai zamani to ba wani zamani kai kuke da zamani ya ka zo da Allah nawa ya bayar a yanka masa nama ba shi dari biyun sa ba shi jaka gudun Allah ya taimaki mai a yanka masa nama na jaka biyar Allah ya taimaki garkuwa kai godiya nake yaron mai gida amin kai ma a gyara ma eh ka je yanka Allah ya taimaki mai taimako ha musu ka zuba mar kabeji kawo ai man ruwa ta bada guga ta hana je kaje ka yawa ai baka sani ba ai a yanzu ko ma wane ne na rantsi da Allah na rantsi da Allah yanda zaki yi dauki ran sarki wallahi sai na gaban zaki sai na dau fansa wallahi kamar yanda suke kashe sarki wallahi sai mun kashe zaki insha Allah wallahi ba zaki ba ko daji ne wallahi sai mun ga bayan sa ya tabotar na tsatsatsar rigima wallahi yanda na cire wannan gashin na wallahi haka zan cire ran zaki billahi alazim kai kada ka ta na rantsi da Allah da sarkin da yake busan numfashi tunna bayan uwa ta rabo na da kuka tunna har yanzu na koka saboda mutuwar sarki na rantsi da Allah sai na cire kwakwalwar zaki na watsa mai ita a fuskar shi na rantsi da Allah na dau wannan alƙawarin na miji na gaya ma billahi lazi zaki ka mutu yaushe kuka zo yaushe kuka fara kure ba ku 40 ba ba a bariki ba ku kure ba ku tafasa ba har za ku gone in shagir zaki ta bani wallahi zan cinye ta da ranta yau kina zai zaki lalace haka kawai akan meju duk wani abincin da ake kulla ina sane ya ne ku nake yi kike nan sai ka gaba koyar da mutum
tsira na maka uwar komai ba har yanzu ba za a ci amanarki ba na haka yi suka zo ne suka yi mini rubar ba to kin ji na ga ya miki Hajjaji da ni wannan iskancin naka ya fara iskanta to haji a bandar dai in baki 10 kaga in jarida ka zo da ita kawai ka siyar mu ibana fuskanci haji ya gaba ɗaya cika keke ka ce wata kububuwa wallahi ta banki ni kin canda min wallahi gajiya ne da iskancin da dangarin bariki sai ka huda musu kunne su kuma su nemi su toshe maka ramin kunnen mun mun fuka dangare sai dai aka ga kina uwar mu Hajjaji faɗa abin da ya kawo ka ni kin san hantsi ne da gidan kowa kafin ya farka na nadira a gidansa ya kamata hajiya wani wani abu ko tukuce ne in watsa miki zancen da yake cikin zuciyarka to wace jarida ce ka karanto ta miji ta bana ko menene ne in za ta sayi ai sai a biya ka sarki dai ya tafi ya mutu aikin banza wai an jiga ba a tsani ba kawai ka ce da dogon jarida ka shigo mu na dauka ma wani sabon labari ne waye bai san sarki ya mutu ba duk garin nan amma dai haka ne wannan bacci ya cuce ni ya sa min asara ne ni wallahi na so da labari domin dan ji dadi hajiya a ce na samu wani abu a ce na amma ban ji dadi ba wallahi ai ko ba a dace sai a koma a nemo wani labarin wannan dai kan kogo jarida ce dubi ne dira kan gona na shiga ko ran dai a wasa kuma dai go wata ne tsai ya dai idan mutum jinin shi bacci ai zai yi na asara Ke kuma daga ina bikin kimoki? Intacciyar mage? An zo kan akile ko? Baki nan lumi-lumi da ke. Karina! Sai yawon ina za ki ce. Ki sake ni na ce ni! Ina za ki ce! Ina sake ni! Ki sake ni! Ashu! Bara wasa ne! Ki sake ni! Hankali kake bari ta. Ya na din lai wai. Ki sake ni. Ha, thank you. Wallahi duk wanda yayin gurin hana ni daukar fansa a cikin ku, wallahi sai na kashe shi. Kamanya, me ke damun ki? Lafiya. Karina. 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 Buda ta wani. Da koma da koma. Thank you. Ni ce miki thank you. Asan dai ka san magana da nake. Ma abin da nake da bukata bana son wani ya shiga cikin wannan abin da yake faruwa da sarki kada wani ya sa bakin sa a ciki yanzu dai kuna kallo dai shi nan shi sarkin ya mutu kuma ko sura ba mai ba kada wani ya shiga cikin wannan rigima shikenan in Allah ya yarda zamu kiyaye akan turban nan da kabila mu in Allah ya yarda zamu ba ka kunya to ba dai rigimar ba wannan kambun bane in te wannan kambun ne ku kwantar da hankalin ku kamar kun mallake shi ne wallahi nuna mana mun maka alƙawarin kare mutuncin ka da kimarka kuma duk abin da kace ayi ji da shi kawai to na gode in dai haka ne ni kuma zan ƙara jin kunnen ku wannan harka in dai wannan harkar ce ta mu ta daukaka duk wanda ya saki duk wanda ya saki akan harkar mata idan har mutun ya saki ya saki yadda mace za ta zama jagorar sa ko ta zama da zaman sa to wallahi babu inda zai ci harkar daukaka babu waccan harka a ciki za ki yi amma ni dai wannan kawai na gaya muku ne idan mutum ya ga dama ya ji abin da aka ce in bai ga dama ba shikenan insha Allah za ya kokari in Allah ya insha Allah za ka yi kuki an ji Shima tambana namu ne uta ka sanna a hankali daga ina lokacin da muka fita kana ina Shima me haka ha kura da shan bugu garji da kwace kudi to ba zai yiwu ba duk abin da kuke ni nake koya muku kawai sai dai ku dinga fita gandan gandan ba za ku dinga cire mini waigi ba haka ake sai ku je ku hade kayan ku abu goma da ashirin ku karɓi kuɗi kuma ku sha muwalati amma sai ku zo ku minki ku yi min zuru-zuru da ido to wallahi da yau sai wai kuma yasa ba ku da hankali ne ba ku ganin jimamin da muke ciki ne za ku zo ku rinka mana hayaniya a cikin gida yau dan Allah ya kiyaye ai abin da kuka iya kenan
sai kun yi laifi sai ku zo kun ga bai mutum hakuri. Amma tunda kuka ga an yi abin nan, an yi mutuwan nan. Jiki na yi sanyi na saduda, ya kamata kuma ku saduda. Gaskiya ni Hajiya ban yadda sarki ya mutu ba. Sarki mai mutane, mai masoya. Gaskiya ban yadda da mutuwar sarki ba. Ku da kuke wannan maganar, ai duk wani makalan dangi ko wani nuna wani abu. Ni da sarki dan uwana ne. Kuma ban ce wani abu ba sai ku, ɗan karere. Ni ma ban yadda da mutuwan sarki ba. Ai wannan abun farin ciki ne gurin makiyinmu. Kai gaskiya ba zai yi ba. Idan dai har da gaske sarki ya mutu kamar yadda aka tabbatar min cewa ya mutu, wallahi tallahi nayi alƙawarin sai nayi duk yanda zan yi domin ganin na ka ƙarshen makiyinmu da suke tunanin cewa sun ci nasara mu kuma mun faɗi. Za ku ga abin da zan yi. Ai sai na tabbatar da cewa Gimbiya da Zaki da duk wani wanda ke goya musu baya sai na tabbatar da cewa sun shiga tarba ma uku ba. Yes, ban ce no ba. Ai magarin buri karama gusawa. Sai na tabbatar musu da cewa tsohon tulu baya jiran a saka shi a cikin ruwa. Wata ma dai tusa bare ne ciki. Ke, ya za ki shigo mana gida ba sallama? Ai shigo an tafi ba sallama ina ruwanka da ni. Ke, ni ba antin ki ce ko kin ki ko kin so. Ka san Hajiya ba ka taɓa ni a zaina lafiya ka kiyaye ni. Ka kiyaye ni ka bar ni in ji da abin da yake damuna. Ka kiyaye ni kaka ƙara yi min magana a gidan nan. Ka ji na faɗa maka idan ba ka bar ranka in yayi dubu sai ya ɓaci. Ya isa je ki abin. Halan dangi. Wannan nasara ba ta ce. Wannan nasara ta ce. Wannan shine sakamakon faɗin. Ce zaman ki ki huta Gimbiya. Ina san irin wannan ra'ayin naki. Na tabbata yanzu Karina ba ta ji sauran bakin magana saboda wanda take ji da shi mun kawar da shi. Amma da abin da za ta yi. Ta ce ce ni da na san na fukun ta ba. Ai dole na raba kumfa. Makiyin mu ya fadi kasa. Ai Gimbiya yanzu tauraron ki ya fara dagawa saboda kin kifar da gwamnati ta fara dagawa ta ce. Wannan haka yake. Menene ne canza min fuskarka? Kai da ya kamata a ce muna can muna rika shawar da masu kalango. Na yi farin ciki kuma ina farin ciki lokacin da na samu labarin faduwar abokin gabata. Amma a ƙarƙashin zuciyata ina cikin bakin ciki. Ina jin bakin cikin sakamakon an yi nasara a kaina karo na farko a tarihina. Kar ka damu kanka. Nasara ta ɗan wani lokaci ce. Gashi yanzu babu abin da ake tunawa akan shi? Ba irin wannan mutuwan na so a ce yayi ba. Na so a ce dai na kashe shi a filin. Ya kai me ya faru na ganka a wani ma aikin nan? Ya ne wallahi Allah san ya kadan su karasa abin da mai gidansu ya kasa yi ban ce komai ba ban yi komai ba amma yanzu zan yi wannan gaskiya ne na rantsi sai na tashi kowa yawwa namiji haka nake son ka kana fusata kamar nesa ni jin biya na san ban yi asarar samun ka ba ina son ka je ka rama ma abin da aka wa yaron ka daidai ne Gimbiya wannan haka da ba su daura da kwali ɗan Dauda har da ya shodi da ɗan kwaikwayo na ba mali duk suna zuwa gida dambe
dakata.